da muhimmanci da rashin zama aiki a yanzu na ɗan tare da ɗan zagaye ne daga yadda abubuwa suke sannan da fayil na abubuwan da aka gudanar saboda mai nazari na ga abin da ya amma za a haɗu wani ci yau aka kawo mana sabon manajan ofis yaran Alhaji Kabiru ne mai ofis ɗin nan ɗan sani ke Shamsiya gayan nan ya hau kin san abin da ake nufi da haɗuwa to gayan nan ya hau kin gani na farko yana da kyau na biyu ya iya dressing kin san abin da ake nufi da dressing da mai sunan dressing ya iya ta sa'an na uku yana da kamun kai wallahi Shamsiya yaron nan ko san kowa ne tun wanda ya rasa ke ni fa tsabar rudewa ba ni ba zama iya jira ya ce yana so na bane to bile in ga mai kawai zan ce masa ina san me mun haɗa wani ga ya daɗe shi ma a mota ya tsaye da ni tsaya na biyu tsaya ƙara tsaye da ni ya bani haƙuri don Allah ya tsaya ya ce in ba shi full address ɗin gidanmu na ba shi na gaya mai suna ne kuma kin sa abin haushi a tafiya shi sunan shi ba kashi mu ba san sunan shi ba amma tabbas inda ya zo nan gidan kawai ne shi za a ai in ga ya miki tare za a yi Allah Shamsiya amma ba zaki jin gaya miki ni ko wannan gaya Ibrahim kowa ya sunan shi wallahi baran gaya miki ni ba sai na aure sa saboda irin mugun san da nake mai ke sai kin gashi wallahi insha Allah sai na kawo shi a cikin gidan nan dan ma ku gaisa dan ma ki tabbatar da cewa abin da nake faɗi ba ne ba ne haba ajiya kin gashi ne ni ma da ke da shi ko cikin office din ke ya sace idan ko ga sani ga mu da sirrin awwal adam da sifi adam na kudu abubakar sani
fali da na kai wa ranki kamar a bace. Gaskiya ni mama ina da abin da ke damuna. Me yake kumbura ne sani? Faɗi mana. Manajan wurin aiki na ne wato Ibrahim. Me yi miki? Ya takura miki ne? Ko ku a'a yana neman ya kore ki ne? Ko ku a'a caye ku keɓe? Ko ku a'a dai ba kya ganin fuska walwala a fuskarsa ko ko me ya miki manajan wurin naku? Gaya mini ɗau mataki a kai. Kin san ni ba na barin ko ta kwana. Me ya miki manajan naku? A'a wallahi ba ɗaya ƙanin mu. Gaya min mana mahaifiyarki ce ni fa. Ke kaɗai fa na mallaka ba abin da za ki ɓoye min. Me ke da yaminki? Kawai matuƙar ni dai son sa nake kawai. To ni magana soyayya ta wannan ki kwantar da hankalinki. Kamar tsamma a cikin randa. Ki kwantar da hankalinki ki shakam. In Allah ya da soyayya da ke da Ibrahim ta ɓoye. In Allah ya yarda mun ina da rai lafiya. Ai baki san wani abu ba. Billahi lazi in dai ina rayu. Insha Allah komai ruwa ko rani ko zafi ko damina ko kura ko iska. Duk halin da ake ciki sai na tabbatar da cewa kun yi soyayya kuma hatta kai ku ga aure ke da Ibrahim TV. Amma kuma kin san duk abin nan bai kusan ina son sa ba. Au, wai ke shine daman damuwar ta ki cewar bai san wai kina son sa ba? Kar ki damu. Da kansa kuma zai buɗi baki Allah ya da Ibrahim TV. Ice Farida ni kuma ina son ki. To shi kenan ba komai insha Allah ku za a san abin da za a yi. Wannan kada daga miki hankali ki da Kaya ko ta yaya take bala'in su ta kanka. a nan gidan take? Wani ishi ne kira su. To, bismillah. Assalamu alaikum. To ga nan zuwa insha Allah. Kan tana sallah ne bayan ta yi su. Sallah take kuma ga shi yanzu baba na kira ni ya ce na nema na yanzu da wurin ci. Ina ganin abin da za a yi ke tunda dai tana ɗin wani lokacin da in na dawo insha Allah sai mu gaisa ko? Insha Allah ina ganin zuwa gobe so sai mu san yadda za a sai kuje da sai ba bai. Ke da Allah. Wallahi. Ai can ya tafi. Shi ne can ya sha ba? Babansa ne kira sawa ya ce biya shi sa. Shi ne can ya sha kwana? A ni ne nan. Sanu ba? Yawwa. Na gajiya. A gida. Ibrahim da tuna ce da shin kare. Kai! Na gode. Sai ga Ibrahim ya kawo mu. Daga masoyiki Ibrahim TV. Jamsiya! Jamsiya! Fito ki ga abin da Ibrahim ya kawo. Kun gani? abubuwa fa da yawa haka kayan daɗi. Yaya ba kya fara'a ba kya taya ta murna? Ai ina ta murna. Abin da yawa dai. Hada lemo. Hada lemo kin gani? Wallahi Allah a sa. Kai, kun dike ba. Ni ma isha ruwan daɗi.
Musa ba ka bukatar wani abu? Amma Wani abinci. Ba da haɗa wannan shayi. a kuma ina kuna zan yi magana. Hajiya. Hajiya. Menene? Dama ba wani abin na zo ne in baki hakuri akan abin da ya fi. Kin ga malama idan za ki yi min magana ki ɗaga muryar ki sosai yadda zan ji ki. Kina yin magana kamar kina magana da saurayin ki. Kina lankwashe murya. Ki ɗaga muryar ki sosai sannan ji abin da ke faɗi. Dama na zo ne in baki hakuri akan abin da ya faru jiya. To, Wallahi ban san fari da shi ne Ibrahim ɗin da ke so. Ma dan Allah ki hakuri. Allah ne iko. Oh! Yau ni nake ganin abin da nake gani a cikin gidan nan. Bakin ciki 10 da 10. Bakin ciki kasunan ba za su kirku ba a cikin gidan nan. Ɗaya bayan ɗaya kike ki same shi. Shekaru 20 baya da suka shige. Allahu akbar. Allah ne iko. Allah ya ji kan mijina mara gayi. Shekaru 20 baya da suka shige. Abin ƙaunata. Abin soyayyata, abin farin ciki na wanda nake zaune domin shi, wanda nake ladabi da biyayya, wanda nake samun ladan aure don shi, uwarki ta sanadiyar raba ni da shi. Ya zan manta da wannan lokacin, kuma yanzu a wannan lokacin da muke ciki, a ce yau ta haifiya ke kenan ita ce za ta zo ta yi sanadin raba soyayya 'yata da Ibrahim. Abin da take so, abin da take shauki, abin da take beki, bari da take begen Ibrahim. Yau ke Shamsiya ke ce da kutun da zaki nemi ki raba su. Cine ke godo in ji Inyamurai. Iko sai Allah. Sannan kin yi karfin hali. To bari ki jin gaya miki. Idan har kina so ki kira ni mama a gidan nan ansa. Ki kira ni Hajiya a gidan nan ansa. Sai kin amince kin yadda kin wance kari da soyayya da kike Ibrahim kin barwa Farida tukuna sannan kuma ba za ki ƙara kira na mama a gidan nan an saba sai ran da na tabbatar da cewa an ɗaura auren Farida da Ibrahim sannan ki samu wancan hankali tashi ki bani Assalamu alaikum Ibrahim. Na san za ka yi mamakin wannan wasiƙa, amma ina fatan za ka yi haƙuri da abin da za ka ji a wannan wasiƙan. Haƙiƙa akwai maganar da na kasance ina ɓoye maka, amma yanzu na ga ya kamata na fito na gaya maka gaskiya al'amari. Gaskiya ni tun da ina da wanda nake so, kuma har mun daɗe da yin alƙawarin aure. Dama ya tafi karatu ne wata ƙasa, to amma yanzu ya dawo. Ba da daɗewa ba za a yi mana aure. Saboda haka Ibrahim, dan Allah ina so ka yi haƙuri, ka manta da ni, ka ɗauka tamkar baka taɓa haɗuwa da wata Shamsiya ba. A ƙarshe ina maka addu'ar Allah ya baka wadda ta fi ni. Ka huta lafiya daga Shamsiya. Daga ina kake? Wallahi daga makaranta nake. Shamsiya kin san kwana biyu na gaba ki zuwa makaranta na ce to bari in so in duba saboda halin rayuwa. Wallahi ko ka san halin gidan nan sai a hankali. Ka san yadda halin gidan nan namu to makarantar ma ba za a barka kaje ba saboda tsaba kunta
ya su shukura kan su lafiya suna nan ai ko ranar da kaya baka da je su kaga shukura inda ta a sanin ya shamsiya na ce na amiya aka yi ba ki zuwa su ce ai ko gidanmu ba sa zuwa ba kaga jibin ni ba na in ce gida kaji ta hakuri kin ji shamsiya karka damu komai na duniya fararre ka gaishe da su Shamsiya tun jiya ta bar gidan nan tun jiya da dare Shamsiya ta bar gidan nan saurayin ta yazo ya dauke ta suka fita yawon shakatawan su tun jiya bata dawo ba ba su dawo daga maulidin ba au maulidi ta ce maka zata to ba wani maulidi yawon shakatawan su kawai suka je ita da saurayin ta ai wannan Shamsiyan gaskiya na ga da kyar idan ba sallama ta zamu yi a cikin gidan nan ba saboda kar ta je ta ɗebo mana abin tsiya muna zaman mu ta ja mana abin magana to kenan ina ganin idan ta dawo da kawai ki ce mata na so ban gane ba ai yau ba za ka matsa ko ina ba sai na faɗa maka abin sai na amayar da abin da ke ciki mece ce magana take cikin ba to dai ba wani boye ba kuma wani waye kawai nisan Farida in na ji abubuwan da kika faɗa kuma ga duk ɗan namiji dole ya ji miki irin halin da kika samu kanki a ciki hali wanda za a ce ya mace ta kasa bacci ko kuma abu yana mata zulumi a zuciya gaskiya al'amari ne wanda ya kamata a duba akwai abubuwa ɗaya zuwa biyu da nake so na sani da ke amma magana gaskiya fi sabilillahi ban je kasar waje na ɓata lokaci na banza ba ban dawo nan gida ba na tunanin da kuma ɓata lokaci na ɗau shekara da shekaru ina karatu kuma ana cikin kansa na dawo na samu kaina ina aiki a kamfanin mahaifi gaskiya ba soyayya ce ta dadi ne gidan Najeriya kuma ban yi tunanin cewa akwai al'amari irin wannan da zai kasance tsakanina da abokiyar aiki na wannan hakika a gaskiya wannan shine ra'ayina akan maganganun da kika faɗa sannan kuma akwai kashedi da nake so da tsari da nake so ki wanda ko da abin ya tunda bai yanzu ba ki samu abin da ake so a nan ba kan al'amari na soyayya ko da za ta faɗa kan wani ya kamata ki bambance irin aiki da kuma shi wanda kuke da wata dangantaka da shi ni dai a zahirin gaskiya ba ni da ra'ayi dangane da alfarma da nema haƙi ta nuna haka tun da bayan da kasance da nasiya
Mama kake na mai baba lafiya. Shamsiya. Shamsiya. Wai mama ba lafiya. Dan Allah ka mama ce ba ta lafiya. Dan Allah ka Kai menene nata? Ni yayin ta uwa ɗaya uba ɗaya. Au kai yaya ne ko? To alhamdulillah mun gwada mun ga ita wancan yarinyar Farida to zai yi daidai da nata. Domin ka san shi koda idan bai daidai da yadda za a haɗa ba zai dole sai na jini shi ke yin daidai. To alhamdulillah na Farida so ya yi daidai, so sai ku gaya mata yawa kuma a koda yaushe za mu iya neman ka. Mene ko? Allah so Allah ba ta na Ba zai taimaka da Allah. ba kuma ɗauke ba. Mun gode. Allah ya sa wake. To madalla. Kin ci abin da nake da sai a gaya mata ba Allah. Kuma duk abin da ake bukata da Allah a nuna da wuri da Allah a kira da ta kusa. Ina tsaba. Ina tsaba. bayan kai na bane ya kowane da tsiki suke zuba kima adda Allah ya bani lafiya. Yawwa Shamsiya, kin ga ya fi kamata fa in kira likitan nan tun yanzu kafin ya zo. Kin san ku bane magana operation din nan. To ki ce mai mu bayan kin yi za ki bayar. Shamsiya, bari in gaya miki gaskiya. Wallahi tallahi Shamsiya ba zan iya bada kodata. Ba zan iya bada kodata ba. Yanzu shikenan ni idan ta kodan na girman nan gaban na hayayyafa ni ma ƴaƴana suka zo suna dora min tension ko kuma na samu rashin lafiya. Shikenan in ta koda ta lalace shikenan. Sai ni ma in yi 2-0 bawan an gara in abu na duka biyu idan wannan ta lalace albashi akwai daya amma kawai in sa kawai a datse a ba tsohuwa ma mafata kusa mutuwa kawai sai in sa a cire koda ta a bata yana wani cewa ba zan fa iya bayarwa ba gaskiya ce ba ni ma waya kin ce latso min nan shi Mama ce fa. mama fa yo kin da san tare ta fata zuwa na bata ke ba zan iya ba kin ci ba ni na waya ba ni da momin na farko kawai yawa hello doctor ina yini lafiya kalau shi yasa ni kira ka damun saboda gaskiya doctor kan ma in bari sai ma ka iso magana ta zo a fara wani inda kawai gaskiya tsakani da Allah doctor ba zan iya bada koda ba fa zan iya ba to doctor haka kawai ni ina yarinya da ni ban kai ko ina ba sai yanzu in zan dauki koda an bata to nan gaba ni kuma idan ta koda ta samu matsala ni kuma wa zai bani a ga ita ta kusa mutuwa wallahi to ni